Kane baya son koma PSG sannan kuma West Ham na son Maguire. Dan wasan gaban na Tottenham wato Harry Kane baya son koma kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain a kakar bana. Dan wasan mai shekaru 29 da ke ganin yafi karfin zuwa Bayern Munich zai yi watsi da duk wani tayi da gwarzuwar Faransa ta yi masa. Idan Kane ya bar kungiyar da yi wa Tottenham inda za ta nemi dan wasan nan na gaba na Brentford wato Ivan Toney mai shekaru 27 wanda yanzu aka dakatar da shi daga takale da har zuwa watan Janairun shekarar 2024. A karan farko tun bayan aikewa da wasikar rashin tsawaita kwantiragi ga kungiyar kwallon kafa ta PSG, dan wasan gaban na Faransa Kylian Mbappe zai haɗu gaba da gaba da kungiyar PSG Nasir Al-Khelaifi. A wannan karin da ana sa ran Chelsea za ta ƙara ta dan wasan nan na Brighton wato Moses Caicedo kan farashi fiye da fam miliyan 70 wanda shi kuma tuni ya amince da sharuɗan kungiyar. Shi kuwa dan wasan gaban na Ingila wato Marcus Rashford ya shirya tsawaita kwantiragin sa a kungiyar Manchester United, kwantiragin da zai kai shekarar 2028 kuma zai rika karban fam 325 a duk mako. West Ham ta dan wasan tsakiyar nan na Portugal wato Joe Falhinha mai shekaru 28 akan fam miliyan 45 wanda ko Fulham da ke amincewa da ta yin. Yayin da Manchester United kuma ta samu kwankwasa kofa ga Hamas din da daukar dan wasan bayan nan wato Harry Maguire mai shekara 30. Ita ko West Ham ta bi saman Manchester United na duba yiwuwar daukan dan wasan Bayern Munich din nan da tsakiya na Jamus wato Leon Goretzka. Ana kyautata tun cewa Inter Milan za ta yi dan wasan gaban da na Amurka wato Folarin Balogun a kan fam miliyan 34 wanda sun ta fara yunkurin daukar dan wasan a kan fam miliyan 50. Brighton na kan gaba a rigirgen daukan matashin dan wasan nan na Ingila wato Cole Palmer a matsayin aro daga Manchester City, a yayin da Burnley da kuma Leicester City su ma suke zauracin dan wasan. Kazalika Brighton din na shirin shan kan Fulham wajen daukan dan wasan Brazil din nan wato Igo. Su kuwa Burnley da Leicester City da kuma Sheffield United na kan yarjejeniya akan aron dan wasan na Manchester United wato Amad Diallo. Wolverhampton Wanderers na tattaunawa akan daukan dan wasan bayan na Switzerland wato Nico Elvedi mai shekaru 29 da kungiyar Borussia Mönchengladbach. Leeds United ta amince da yarjejeniyar daukan dan wasan bayan nan na Wales Eden Ampadu akan kuɗi fam miliyan 7.